Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Amal Umar ta yi sabuwar mota. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai kuma gwarzuwar jaruma Amal Umar ta sayi sabuwar mota. Ollyplay MSK shine ya tabbatar da haka a shafinsa na sada zumunta, inda ya taya jarumar murna tare da cewa congratulations. Ya ci gaba da cewa Amal Umar ta yi sabon mota da sabon fim Love and Faith tare da wallafa bidiyon motar. Ollyplay MSK daraktan fina-finai ne, haka zalika mai ɗaukar hoto mai motsi ya yi wa Amal Umar addu'a Allah ya tare ya kuma kara kuɗi mai albarka. Congratulations Amal Umar, ga sabuwar mota, sabon fim, Allah ya tare, Allah ya karo kuɗi, inji Ollyplay MSK. Amal Umar ta nuna farin cikinta musamman addu'ar da daraktan ya yi mata, inda ta ce amin daraktarsa kuma kuna cikin alheri. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.